So ne ajalina komai ya same ni, so ne sanadi domin ke ce mahaɗi. Na baki amanar kaina kin bani amana, a fagen ƙauna da ni da ke mu zamo aminan juna. Sanadi domin ke ce mahaɗi. Na baki amanar kaina kin bani amana, a fagen ƙauna da ni da ke mu zamo aminan juna. To kar ka yi tsammanin ba zan ɓata maka rai ba. Ni ma 'yar adam ce kamar ka, ina da zuciya. Kawai duk inda zaka je ka nemo min yata. Wannan zaman naka ba shi da wani amfani. Kawai malam ka tashi ka bani waje. In daki zaka shiga daki, in wanda zaka fita ko ma ina zaka je. Ni dai ka nemo min yata kawai. Na ji daɗi da kika furta hakan baba. Kamar yadda yake jin kuna a zuciyarki ta kwanaki biyun da kika shafe kika salamata. Haka ni ma nake jin wannan kuna a zuciyarki. Zan fita sanin ya miki. Amma kima ya zama dole sai ku raba wannan yaran. Salamata da Nasiru. Wannan shine mu kaɗai za mu yi keke nan babu hannunka. Mu kaɗai za mu yi raba ta da shi ko kai ba za ka iya wani ka takus ka raba ai yar uwarka ce. Ai babban wa magajin uba. Kawai malam ka fice ka je ka nemo min yarinya. Da zan je ne bari amma ki kuma ya kamata dole sai ku raba Nasiru. Au. So ke mu ta nana ta magana. Bitan nana ta magana da kai. Na ce ka matsa ka bani waje ko ma ina zaka waje zaka fita daka zaka yi ina ma zaka ka fita ma ka bani waje. Sai ka zauna ka hada kai da guya kana ta tunani ba wani amfani da zaka je ka nemo yarinya kuma sai matakin da zaka dauka sai da ka bar iyaye da magana. So ne ajalina komai ya same ni, so me ya shawara ka wannan al'amari? Ni fa wannan abun ya fara bani so. Kai Nasir, ya kanwata. Haba, sallama ya kamata ka fara mana. Ba ta bar kamar ka ba a matsayin ka na musulmi. Ba koya mun ba shi yasa ban yi muku. Ka gane ai ko? Kamar ka ganta da ita. Haba Nasir, bai kamata ka mare shi ba. Allah, gani. Kai nake magana. Idan kuma za ka shiga cikin magana ka shi. Sai kuma ka fara da ni kenan wannan. Je baka fito da kanwata ba, ka dinga fuskantar bala'i halaka. so ne ajalina komai ya same ni. Yanzu kin san abin da nake so da ke? Na baki amanar kaina kin Ke kuma wannan wace irin rayuwa ce za ki kama ki shigo mana gida ko sallama babu? Malama da fita ba da ke nake ba da wannan munafikin mijin naki nake yi. Aminu ka sa kanin ka ya dawo min da ƴata. Ya nemo min ƴata duk inda ƴata ta shiga ya je nemo min ita. Kana ci na gaya ko idan ba haka ba bala'i da masifa da katayi da tashin hankali wallahi sai na muku ci a garin nan. Ya ishe ki haka. Ya ishe ki haka. Kiyaye ni. Wallahi ya ishe ki haka. Kiyaye ni. Malam ba sa an yin ki ba. Ina gaya Iya ba kiyaye ni. Na gaya Ki bai sa alwala ba. Na kiyaye ki. Daga yi mun shi. An kiyaye ma. Me alaka ta da ki? Ku je ku samu lafiya duk abin da za ku yi mai ku je ku yi mai. Haka za ka Ba yi. kun gane da Haka za ka ce. faɗa. Da kyau. Me To gida ku ba jira zai- ga rashin mutunci ya zama. Wannan wane ne? Ke jira aka ki ban min gida. Muna nan muna jira ki Ka ban mun abin gida. da za ki. Kare gidan da aka kango yaushe ma kake da gidan da za a zo. Ke ina na Ki ban min gida. Wannan wata irin masifa.
zan bare ki wallahi. Wannan ki zo gidan ki ci mana mutum. Me gida. Na shiga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan baba ya gari. Abu. Ya jama'a. Akwai tambayar da nake so na miki. Allah ya kasa amsar da zan baka. Ba wani magana bane akan abu ne. Da Allah ko ki san inda take ki ga mu. Ya sai da na wajen kwana 3 ban ganta ba. Amma ka tambaye Nasir zai iya sani. Kai ya ma sani tambaye shi. Nasir ko? Malama na gode. Sai an jima. Nasiru. Cikin garin nan, ka rasa wa za ka zaɓa sai ka haƙura da ita mana, ka zaɓo ta a cikin garin nan. Tun da iyayenta ba ƙaunar ka suke yi, ya kamata a ce ka haƙura da ita. Duk 'yan matan da suke yawo a cikin garin nan, ka rasa wa za ka zaɓa sai ita? Don Allah ka rabu da ita, ka haƙura. Ya rabu da ni kuma. Ya rabu da ni. Ban taɓa tsammanin wannan hukuncin da ka gare ki ba. Nasu kai haƙuri, na shiga rayuwarka. Na takura maka, har na shiga tsakaninka da matar yayanka. Amma ka yi haƙuri. Salamatu. Salamatu. Banza aiki. Ke Salamatu. Ina ji na kuma da kunnen ki ko? Ki dube ni da kyau. Ki kalli bayan ido na. Ina kika tafi ki je ki kai kwana 2. Ke ba da namiji ba. Kawai ki je can wani waje ki je ki kwana 2. Ina kika je? Namiji ba kina ƴa mace. A ce kin fita kuma gidan mahaifinki. Ba duka ba zagi ba. Mahaifiyarki ba taba yin haka ba tun tana ba. Nake tambaye ki in kuma ki gaya mu ga umman ki nan za ta dauki hukunci mai zafi akan ta kafin ni ma ta sa. Ai malam ba za ta yi magana ba. Ka san ma menene malam? Ni ban san me yarinya ta gani a tare da wannan yaron da take saki. Mutumin da ba shi da sana'ar komai, yaron da ba shi da komai bai san ya je ya nema ba, amma ta fita dike masa. Ana magana kin sa mutane ido cikin gidan mutane, kin sa min kibiyar ido. Ba tsayar ya bace. Dan Allah ku yi haƙuri wannan aure shi dan ina son sa. Me ya haƙuri? Ana nema miki lafiya, idan zaki ki zauna lafiya a gidan miji shi ne nuna mana cewa ku warke a wajen gidan sai soyayya zaki ci. Hai! Haka zaki ce? Ina son sa. Ana nema miki mafita, zaki je gidan miji ki zauna cikin kwanciyar hankali da jin daɗi, shine baki gani ba? Har ke ga mana magana kin samun ido cikin ido, kin zuba min kibiyar ido a cikin ido na. Tsarari ya bace mara kunya ba. Au, ni kaman kuɗa baki. Au, ina magana. Ina magana kina. Kina. Ana magana kina. Ina zaki? Kina. Ya banza mara mutunci. Ina zaki? Zauna. Kin zauna kin lafa kin karfi na ne. Ina je. Sakata. Zaki nuna soyayya? Wata tabara ma ta ci ubanta. Bare. Banza mutumin ruwa. Bari in dauko miki mutunci. Yayin da ake so. Samu gidan zaki samu rayuwa mai kyau. Bare ki ji dadi yayin ki ji dadi amma fa tare da ki zauna dakin. Daga nan har ran zaki ne ra'ayi. Malami ko mu kulli. To. Kai ki fito ba. Mu kulli. Dai yar banza. Kuna tana zare ido yar banza. Mun anewa da ki. Wadanci. Banza ake gobe. Yarinyar banza jakiri yarinya. Ana kokarin a nemo miki yanci. Za ka sai da abu da kai ta kana ci maka danga? Ba zai yi ba. Abu.
haba abu saboda mun samu rashin fahimtar juna da ke shi za ki dinga ɗauke min kai. To yanzu duk ba wannan ba ki yi haƙuri ina da magana da ki. To ina jin ka. Ki yi haƙuri na yi kuskure amma ban gane hakan ba sai daga baya. Shike na magana taka? So ne ajalina komai ya same ni, so ne sanadi domin